Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da wannan lokaci, fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Wata babbar dama ce ta samu wacce nake so na yi amfani da wannan dama in sanar da mutane. Wato musamman ina waɗanda suke buƙatar koyon online business ko kuma online marketing da dai sauran duk wani abu na online. So idan na ce online business ko online marketing ba ina nufin irin su platform ba ko kuma harkar forex ko kuma harkar wato cryptocurrency. So ba irin waɗannan ba, wannan janun harka ce wacce mutum zai yi aiki a biya shi. Na san wasu da yawa sun san ana irin wannan musamman a ƙasashen da suka ci gaba, wato ƙasashe na turawa. Za ku ga mutum yana daga gida za a ba shi aiki ya yi irin part-time jobs ɗin nan da ake yi. Za ka ga akwai waɗanda suke buƙatar customer care, akwai waɗanda suke buƙatar articles, akwai wanda suke buƙatar games, akwai wanda suke buƙatar abubuwa dai da yawa a duniya waɗanda za a sa ka yi aiki a biya ka. So wannan wata dama ce ta samu wadda wasu daga cikin kamfanoni da muke da su irin na manya a duniya akwai Binance da Coinbase da Litecoin da kuma wannan ITM. So su ne suka ɗau nauyin wannan, wato freelancer ce za a yi wa mutane, za a koya wa mutane duk wanda yake da sha'awa za a koya mai yadda zai samu kuɗi online. Kuma wannan samun kuɗi na online ba wanda za a ce ka sa kuɗi bane, ba platform bane da za a ce ka sa kuɗi ka sa dubu kaza ka samu dubu kaza, ko kuma ka sai coins kaza kai holding, ko kuma ka sa kuɗi kai trading. A'a, wannan ba irin wannan bane. Kamar yadda na gaya muku, aiki za a baka, so idan kai wannan aiki za a biya ka. So already daman akwai irin waɗannan kamfanoni da suke a duniya manya-manya waɗanda suke buƙatar abubuwa da yawa, kana daga gida za ka yi musu za su biya ka. So shine waɗannan kamfanoni da suka ga cewar wato irin ƙasashen da ba su ci gaba ba da dai sauran wato underdeveloped countries waɗanda suke buƙatar irin waɗannan abubuwan an bar su a baya. So shine suka ba da wannan freelancer ɗin, za a koya wa mutane wato dabaru na kasuwanci online. So bari na nuna muku kaɗan daga cikin irin abubuwan da mutum zai yi saboda mutane su fahimta sosai. Shi wannan kasuwanci na online da za a nuna muku ko in ce za a koya muku, ɗan kuɗi ne kaɗan mutum zai bayar na registration da mutum zai yi a wannan freelancer da za a yi. Idan kai wannan registration a freelancer ɗin nan, so za a nuna ma, za a yi ma register, za a baka wato za a nuna ma duk hanyoyin da za ka bi ka samu waɗannan abubuwa. Kuma wannan kasuwanci na online abin da yake bukata kawai yana bukatar wato mutum ya zama yana da abin da ake bukata kawai shine mutum ya tabbatar yana da waya Android wato smartphone da kuma ko kuma computer ko kuma wato iPad ko in ce ko kuma wato tab wacce mutum zai yi amfani da ita. Kuma wannan online business na ɓangarori da yawa, wato duk harkar da kake za ka iya yi. In ma kana da wani aiki ko kana da wani business ko kana da wata sana'a da kake yi, za ka iya wannan abu saboda part-time job ne. Kawai za a koya ma abu ne, ko in ce za ka yi abu ne, za ka yi aiki dai a biya ka. So ba sai na ta yin surutu ba saboda mutane su fahimta sosai, bari na nuna muku wato kaɗan daga cikin irin abubuwan da ake yi wanda mutum yana daga gida zai yi wannan abubuwa kuma ya samu kuɗi. Yawa, kun ga kamar wannan shine ɗaya daga cikin irin website ɗin da ake shiga, ko in ce za a shiga a koya ma yadda za ka yi abubuwa. So kun ga gashi nan za ku ga earning ɗina da pending da waye. So amma duk ba wannan ba. So ga categories nan na abubuwan, in mutum ya shiga zai ga categories ɗin da yawa. So a misali za ku ga wannan ya ce I will write 10 high quality tech and the health and the fitness. So kun ga shi wannan abin da yake da ilimi akai zai yi rubutu ne akan wato quality health da and fitness. So kun ga price ɗin sana a misali idan ya wannan rubutun za a bashi wannan kuɗi, ga price ɗin da za a bashi nan za a bashi $11. So kai za ka zaɓi abin da za ka yi, duk wani abu da kake da ilimi akai za ka ce za ka yi abu kaza, sannan ga farashin da za a baka. To su kuma wannan kamfanin za su nemo ma kamfanin da yake buƙatar wannan abin a duniya, sai a haɗa ka da su, sai ka yi musu wannan aiki sai a biya ka. Kun ga kamar wannan shi kuma ya ce I will auto 2 high quality 1000 watt blog post. So shi kuma kun ga abin da zai yi what zai yi na blog da ake yin posting a blog, shi kuma za a ba shi $2.10. So kun ga shine price ɗin da yasa yake so. So sannan kuma za ku ga wannan shi kuma ga wannan ya ce Canva Pro template
wato subscription in $1, shi kuma $1.5 yake bukata, wato zai yi template na Canva. Na san wasu sun san Canva, irin wannan application din da ake yin designing da shi, so zai yi designing, za a bashi $1. So za ku ga shi kuma wani ya ce 20 articles with 1000 words and they will write unique CEO articles, shi kuma yana buƙatar $12. So za ku ga abubuwa ne, za ku ga da yawa. In mutum ya tsaya ya kula zai ga duk wani abu da yake da ilimi a kai. Shi kuma ga wani cewa I will create 100% CEO wato ready blogger site, shi kuma za a ba shi price na $2. So za ku ga, in kuka duba za ku ga abubuwa ne da yawa wanda mutum yana zaune zai yi da wayarsa ko da kwamfutarsa a biya shi. So in kuka gani za ku ga gansu da yawa. Kun ga wani nan, ga shi wannan $3 I will make 0.1 wannan attractable YouTube template in $1. Shi kuma masu YouTube waɗanda suke buƙatar a yi musu template mai kyau, so kun ga zai musu designing ɗinsa, za a ba shi $1.5. So kun ga wannan kuma ya ce I can give you attractive background of 10 image for $1.5. Shi kuma wannan image zai yi designing, in yi designing ɗin image za a biya shi. So duk abubuwan nan da kuke gani da muke yi, mutum ya sauna ya designing na invitation ko kuma na birthday, duk dai irin wani abu da ake designing a Canva ko kuma a photo editor ko a wato duk irin da abubuwa da ake designing na hoto. So akwai waɗanda suke buƙatar irinsa, su suna zaune a gida, masu kuɗi ne, ba sa da lokacin da za su yi wannan abin. So irin waɗannan na online da ake yi, su kuma za su sa kamfani ya nemo musu wanda zai musu wannan abin. Idan mutum ya musu wannan abin sai ya tura musu, sai su biya shi. So za ku ga akwai aikace-aikace da yawa, kuma ba iya wannan ba, har da aiki. Wasu za ka ga customer care za su ce suna bukata, za a baka lambar waya, za a baka address, za a baka komai, za a baka littafi da za ka karanta, wanda za ka ga content ɗinsu wanda za su nuna ma abubuwan da suke yi da kuma abubuwan da customer suke bukata. Za su baka ka zama customer care ɗinsu. Kana daga nan Najeriya, kamfanin yana America ko China ko wata ƙasar, kai kuma za ka zama musu customer care, kana attendant ɗin customers ɗinsu. So waɗannan za ku ga gasu nan. Kun ga wani shi kuma cewa I will convert PDF to Word, PowerPoint and Excel. So za ku ga wasu su kuma aikin su kenan, su yi ma converting ko na hoto ko na image ko na rubutu, su mayar ma da shi wani format din daban, su kuma a biya su. Waɗannan su ne kaɗan daga cikin abubuwan da mutum zai yi na online a biya shi, ko in ce abubuwan da za a koya ma a wannan wato freelancer. Idan aka koya ma wannan abubuwan, kai kuma sai ka ci gaba da duk idea din da kake da ita a kai, sai ka je ka ci gaba da neman kuɗinka ta online. Kana daga gida, kamfani zai neme ka, za a ce ana so ka yi kaza, ko kuma ana so ka yi rubutu kaza, ko kuma ana son wasu wani kamfani suna son customer care, kana daga gida ka zama musu customer care. So waɗannan irin business ɗin ne na online. Waɗannan wato companies manya na duniya, wato Binance da Litecoins da kuma Coinbase da ITM suka ɗauki nauyin za a yi wa mutane training. So kawai abin da mutum zai bayar, akwai registration fee da mutum zai bayar. So zan ajiye muku wato contact din a description da comment na wannan bidiyo, sai mutum ya contacting din, wato cikin description zai ga link da zai contacting, ko kuma ya contacting dina direct. Insha Allah zan hada shi da waɗanda za su yi wannan training na freelancer, sai a yi wa mutum training, a koya mai komai da kuma yadda zai samu kuɗi yana daga gida a kwance akan garansa. Jarinka kawai wayarka da kuma kwakwalwarka su ne jarinka. In dai kana da basira, za ka iya yin aiki, za ka iya yin designing, za ka iya yin creating wani abu. So kana cikin waɗanda za su amfana da wannan online business. So kar mutum ya bari a bashi a baya. Kamar yadda kuka sani, yanzu duniya ta ci gaba, abubuwa na online su suke tashe. Duk wani abu da kuka sani da ake samu na ci gaba a duniya, duk yana tattare da waɗannan abubuwa na technology. So mutanenmu kar mu bari a banmu a baya. Allah ya ba mu sa'a, Allah ya sa masu rabo su samu rabansu. Mun gode. So sannan kuma muna ƙara roƙonku, idan mutum sabo ne a wannan channel tamu mai albarka, sai ya daure mana subscribing, sannan ya mana liking na wannan bidiyo, sannan a yi sharing ɗinsa ga sauran mutane. Mun gode.